bai kamata mutum ya mayar da kansa wawa dangane da al'amarin duniya ba, ka zama fatinan zakiyyan. al-imam shafi'i yana cewa walastu bi hayyabin liman la yahabuni walastu ara lil mar'i ma la yara liya. Ni ba na jin shakkan wanda baya shakka ne, ba na ganin kwarjinin wanda baya ganin kwarjinina, kuma ba na gane maka abin da baka gane min. In baka gani ni da mutunci, ni ma ba dan tsaya ina damun kaina ba. wa in tadunu minni tadunu minka mawaddati wa in tan'a anni talfani anka nahiya. Idan ka zo kusa da ni, soyayya na zaka ganta kusa kusa, amma idan ka nisance ni ka tafi, to ni ma zan tafi har abada, ba zan juyo gurin ka ba. Haka ya kamata mutum ya zama azizun nafsi, bai kamata yana waiwaye zuwa gurin da za a walakanta shi, ko gurin da za a shirya masa makirci, ko gurin da za a masa ƙarya, a masa kuce, a masa batanci, ko gurin da ake so a ga zallansa ko kaskancinsa a masa dariya ba. kilana ganiyun an akhihi hayatuhu wa nahnu iza mitna ashaddu taghaniya. duk mutanen duniya kowa rayuwansa ya wadata da kowa, Allah ne ya halice ka, ba wani bane. kilana ganiyun an akhihi hayatuhu wa nahnu iza mutna. to idan muka mutu ashaddu taghaniya, anan ne kowa ya fi wadata da kowa, tunda kowa kabarinsa daban da na kowa, bara a tambayi kowa akan laifin kowa ba. to don haka kowa ya riga ya shirya majarrabawan duniya. ita duniya haka take, lazimu aishiha al-imtihanat wal ikhtibarat. wanda ya dace kuma shine wanda ya ci waɗannan jarrabawan. Allah ya sa mu ci jarrabawa. ce to yace wa innaka satubtala, yace mu wannan yaron lallai za a jarrabe ka. fa in ibtulita fala tadulla alayya, in an jarrabe ka karka nuna yanda nake. wa kana al-gulam yubri'u al-akmaha wal abrasa wa yudawi an-nasa min sa'iril adwa. wannan yaron yana warkar da makafi. idan an ce al'akma shine wanda aka haife shi da makanta, idan an ce al'a'ama shine wanda kuma makanta ya same shi bayan an haife shi da idansa. to wa yubri'ul akmaha yana warkar da makafi. annabi Isa alaihi salam, cutar wanda aka masa ya kai ga nemansa ake za a kashe shi. ya shiga wani ɗaki ne, an bi shi ɗakin da a kashe shi, Allah ya ɗauke shi. ɗaya cikin wanda ya zo nuna shi, Allah ya mayar da suran annabi Isa a jikinsa, suka kama ɗan uwansu suka kashe. Allah kuma ya ɗauke annabi Isa. kaga duk abin da Allah ya faɗa na yana warkar da kurame, yana warkar da makafi, yana raya matattu, yana kaza wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakiruna fi biyutikum. duk wannan bai ishi mutanensa izina da ishara ba, kuma ba abin da ya musu suka biyo shi har ɗaki da suka kashe shi. annabi Musa alaihi salam, fir'auna ya biyo annabi Musa da tawagan fir'auna. Allah ya tseratar da annabi Musa alaihi salam. fir'auna ya fito da dubban sojoji akan annabi Musa da shi. wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun. fir'auna ya biyo annabi Musa. annabi Musa yana waiwaye yana ce mutanen annabi Musa suna ce inna la mudrakun, da alaman fa fir'auna zai zo ya riske mu fa, dan gaban mu ruwa ne, kuma babu kan da za mu je, dai mu fada a ruwan nan kuma ba za mu iya ketare ruwa ba, babu jirgin ruwa. mai annabi Musa ke cewa inna ma'i rabbi sayahdin, ina tare da ubangiji na, kuma Allah ubangiji zai nuna min mafita, Allah ubangiji zai shiryar da ni. annabin Allah Ibrahim alaihi salam, ɗauko shi aka girka wuta yana ci, aka jefa shi a cikin wuta. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce wutan yayi sanyi. to haka duk annabawa idan ka bi, annabi Zakariya kashe shi aka yi, annabi Yahya kashe shi aka yi, annabi Shu'aibu kashe shi aka yi. babu wani annabin da bai gamu da makirci da sharri daga gurin mutanensa ba. saboda haka sunna ne na da'awa zuwa ga tafarkin Allah, sunna ne na kira zuwa ga gaskiya, sunna ne na annabawa su yi haƙuri lokacin da aka taru ake shirya musu makirci, lokacin da suke isar da saƙon Allah.